faɗa jama'a masu kallon mu maganunuwan nan na maza da muke faɗa bayan dakan maza mai hoton dokuna biyu wanda duk alhamdulillah wala fakar a Najeriya mu kaɗai masu da toran giwa mai hoton ƙato giwa ƙwaya ɗaya a duk Najeriya mu kaɗai masu da shi to muna da kuma wanda ya fi su ƙarfi to ka gan shi wannan ba alfahari muke ba shi idan kai la'akari ma da su dakan maza da toran giwa ba za ma ka haɗa shi ba domin shi wannan shi ma maganin maza ne na gasken gaske ba wai fatan mu baka maganin maza ka sha yau in za ka yi wani abu sai ka sha ko gobe ka sha wannan kwalaba ta Sandodiya wacce take maganin maza ne na gasken gaske wanda in ka shanye wannan robar insha Allah a bangaren maganin maza ka daina amfani da wani maganin maza duk da mun sani jiki ya danganta wani jikinsa yana da karɓar maganin da wani bai da karɓar maganin da wani amma kai amfani da wannan itatuwa masu albarka wanda muke haƙo su a cikin ƙungurmin daji mu haƙo su mu zo mu haɗa su mu daka su mu zuba su a roba ingantacciya gyararriya wacce ba cuta a ciki kai aikin ka kawai ka zuba musu ruwan zafi ka sha ba alfahari muke ba ka wuce bangaren wani abu na bangaren karfi na jin daɗi na mu'amala to wannan kenan bangaren mazan nan akwai wani shi ma yayansa wanda baya kusa da ni nan wanda shi kuma za mu iya baka ne wani a cikin tuwo zaka zuba shi wani a cikin fura zaka iya zuba shi wani a cikin kunu zaka zuba shi idan ka sha wannan abu alfahari muke ba a bangaren karfi dai na baiwar da Allah ya maka mun wuce wannan ajin ka wuce wannan ajin sai dai ne yan uwa maza ina kira a yi a hankali domin su ma matan kada ya zama ana cutar da su